Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha mai albarka. Ni ne naku yaro kamar yadda ku sani. Yau na zo muku da darasi mai matuƙar muhimmanci a gare ku. Ma'ana taken wannan darasi na yau shine yanda za ka ga mutum online ko da a ce ya rufe online nasa, kuma yanda za ka ga mutum lasin ɗin mutum na WhatsApp ko da ya rufe lasin ɗin nasa. Mafi yawanci mutane idan suna so su yi hadin ɗin, misali mutum zai hau online ne to baya so a gan shi haka, to yanda zai hadin ɗin ya rufe online cewa ba za a gan shi online ba, to ga yanda za ka yi ko da a ce ya rufe online za a gan shi online. Sannan kuma yanda za ka ga lasin ɗin mutum ko da ya rufe, to nan ma zan nuna maka hanya mafi sauƙi wadda ka ga lasin ɗinsa ko da a ce ya rufe shi. Sannan kuma shi wannan application zai nuna maka yanda ko da a ce mutum ya hau online suka nuna maka online, to zai kasance a online ɗin kenan har tsawon lokacin da ya sauka, sannan za su ce maka wane ya sauka daga online. Ko da ma a ce baka cikin WhatsApp ɗinka, za ka ga notification ɗin application cewa wane ya hau online. To wannan da ita ce hanyar da za ku koya abin. Sannan kuma ina mai matuƙar alfahari da ku subscriber ɗina. Sannan kuma idan wannan shine zuwan ka na farko na tasha ta, da Allah ka zo da ka danna mu subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa. Mun gode. To kamar yadda kuka sani zan yi aiki da waya biyu ne. Wannan wadda kuke gani ita ce wadda zan nuna muku application ɗin a ciki kenan, wadda application yake a ciki. Wannan kuma shine application ɗin da WhatsApp ɗin yake a ciki kenan. Ma'ana shi ita wannan za mu yi amfani da shi application, wannan application ɗin za mu sa a ciki kenan. Wannan kuma shine WhatsApp, mai WhatsApp ɗin a ciki. Ba tare da ɓata lokaci ba, ku bi mu domin fara wannan shirin namu. Yawwa, to yanzu normally yanda za ka yi ka shine za mu yi amfani da wani application ɗin mai suna WhatsApp admin. Zan ajiye muku link ɗin application ɗin a description, yanda kun tashi sai ku ɗauko shi. Okay, so yanzu za mu shigo cikin application ɗin ne a cikin wayar ka kai kenan. Okay, wannan wayar ta WhatsApp ɗin, wannan wadda WhatsApp ɗin yake a ciki, ita ce WhatsApp wadda za mu gwada WhatsApp ɗin kai. Ita kuma wannan wayar ta WhatsApp admin shine wanda za mu gwada mu ga lasin da kuma idan mutum yana online ko kuma baya online za mu gani. To da farko za mu shigo cikin application ɗin mai suna WhatsApp admin, wanda zan ajiye muku link ɗinsa a description. So idan application ɗin ya buɗe muku kamar haka, za ku danna wannan arrow ɗin ya wuce haka, sai ku danna nan gurin kun sai ka sa I'm a new user a cikin application ɗin haka. Okay, sai ka danna okay, nan ma okay, sai ka danna great, okay, sai ka danna nice, okay, sai ka sa I'm ready. So idan ka zo nan gurin abin da ya kai shine sai ka zo wannan alama ta plus ɗin sai ka danna shi akai, sai ka sa country code ɗinka sai ka danna kan gefe, sai ka nemo Nigeria. Okay, kuma muka sa shi ne za mu gan shi anan. Sai ka sa number da kake so ka ringa ganin lasting ɗinta idan ya hau ko kuma in ya sauka a ciki. Okay, sai mu zo mu sa misali na sa wannan number. Okay, kun ga na sa wannan number a ciki ko. So nan gurin kuma sai ka sa duk sunan da kake so akan number. Misali na sa yaro akai kan number haka. So wannan sai na za add a new contact and sai ka danna akai. Okay, yana ɗin taking time at least sai da 1 to 2 minutes haka. Sai kun ga sa the number was successfully added, ko kun gani, sai ku danna okay akan nan gurin. Okay, so nan gurin kuma wannan number da kuke gani ta WhatsApp ɗin a ciki, mun tashi nan ne za mu shigo muna hawa online notification ɗin wannan kuma wanda muka linkin zai nuna mana cewa wane yana online, wannan number tana online kenan. So yanzu abin da za mu shine za mu shigo cikin WhatsApp. Mun shigo cikin WhatsApp normally kamar haka. So inda mutane kuka sani kamar yadda muke rufe WhatsApp, muke rufe online, ko da ma ce kana amfani da normal WhatsApp ne ko WhatsApp ɗinka ba normal bane ba, okay, dai za ka iya wannan. So za mu shigo cikin nan ne, sai mu zo nan gurin inda ka sa setting. Okay, sai mu zo sai mu danna kan privacy, gani lasin sai mai da shi nobody. Okay, mun mai da shi nobody, sai mu dawo. Kuma yanzu ba wanda zai ga lasin ɗinka a cikin wannan wayar kenan. Okay, to sai kamar yadda kuke gani, kun gani mun yi link number, ba wanda zai ga lasin ɗin mutum. Sai ka zo ka danna wannan alamar ta notification nan, sai ka bashi alamar notification. Okay, so idan ka shigo normally cikin WhatsApp ɗinka haka, idan ka zo lasin everyone, kun yanzu wannan number tana online kenan. Okay,
so ina mishi ne za ku ringa notification din shi ya shigo na cewa wane yana online, this number is online. Kuma muka shigo cikin nan ma magani sai mu danna okay, I remember it, got it, I remember it, okay. Ana wurin za ku tracking na timeline din yanda number WhatsApp ne yake, okay. In kun link din zai nuna muku notification ya zo muku cewa wannan number tana online ko ba ta online. Kuma za mu shigo a cikin nan ma mu zo cikin privacy account din sai mu zo mu sa nobody, ke lasting nobody, okay. Kuma za mu fitowa ma haka mun tashi mu ƙara shiga cikin WhatsApp din normally kamar yadda kake amfani da ko normal WhatsApp ne ko kuma complete WhatsApp ne dan ma dai za ka yi. Kuma za mu zuwa nan gurin mu rufe online amma ta nan kamar yadda kuka sani kamar sa amfani da AG WhatsApp ko GB ko FM WhatsApp, wannan ma hanya mafi sauki ne da ake rufe online kamar haka. To yanda aka shine idan kai blocking din haka, idan ka wannan mai WhatsApp din idan normally ka sa shi okay ka bude shi za ka notification cewa sun nuna maka cewa wannan number tana online. To wannan ne shine hanya mafi sauki da ake track din number online. Da Allah ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alamar karawa. Mun gode.